Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ya ibada, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Kamar da ku sani sunana Jamil Muhammad Gwaram, kuma insha Allahu yau za mu tattauna akan muhawara ta ƙididdiga. Ita muhawara ta ƙididdiga muhawara ce da akan bujiro wa mai sauraro domin ya tafka muhawara ko kuma ya buga lissafi ya gano amsar ko ya gano lissafin ko kuma yawan wani abu. Kafin mu ci gaba insha Allahu mu dan shakata da wannan. Hassan da Usaini ba? La'asar ta zo a taba wanne. Haka yake. Yanzu ya tare ‘yan maza kuma mata. Yayi daidai. Mata ciki da goya ikon Allah. Dama haka abin yake. Mata ciki da goya ikon Allah. Yayi daidai. Kaga ya faɗi mai roƙo Na'am. tsira Ina sauraron ki. na sai labari. Ai dama. Ai haka abin yake. Zan ga maku yaran mata, agwane ga ɗan gwanne ne, To. agwane biyu bara ne, da na dinga sai na doza, shekara tara yaya goma, na sa'a kuma na yi sa'adu, na Jamila na Kin yi yi Jamilu. Jalilu, Aha. na Habibu kuma na yi Ko Habibu. Habibu, Aha. sauran Amiru na san Hanza, Aha. ya Basira na yi Basira saura Salamatu. saura. Yayi daidai. Haka yake ai. To. Muna. To assalamu alaikum, barkanmu da dawowa, da fatan an shakata da Barmini Coge. Tambaya ta anan shine mutum ne yake da kwai tara, ya fasa kwai guda uku, ya soya guda uku, sannan kuma ya cinye guda uku. Shin kwai nawa za a samu a cikin kwayaye guda tara? Assalamu alaikum, a kafta, kar a manta a yi like.